wannan sallan da zan karanta mana wannan sallan yanzu, duk wanda ya samu lokaci ya yi wannan sallan akan wani abu na duniya da lahira, to zai sha mamaki, zai ba da labari, kuma zai rike wannan taskan, zai rike wannan sallan fiye da yadda zai rike azurfa da zinari, zai ɓoye shi ya taskance shi. Sallah raka'a 4, raka'an farko a karanta Fatiha, a karanta wa ufawwidu amriya ila Allahi dari. Raka'a na biyu a karanta Fatiha, a karanta nasrun min Allahi wa fathun qarib dari. Raka'a na uku a karanta Fatiha, ma'ana idan kai raka'a biyu da kai sallama sai ka sake tashi ka zo ka kawo wani nafilar raka'a biyu. To shi raka'a na uku sai ka karanta ala ilallahi tasirul umur kafa 100. Raka'a na hudu sai ka karanta inna fatahna laka fathan mubina kafa 100. sai ka yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama sai ka karanta gufranaka rabbana wa ilaikal masir, gufranaka rabbana wa ilaikal masir, gufranaka rabbana wa ilaikal masir, sai ka yi 100. Kana gama karanta shi sai ka yi sujuda kuma. A sujudan sai ka karanta astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi, astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi, sai ka yi 100. Sannan sai ka taso daga sujudan sai ka karanta salatul fatihi 3, sai ka yi tawassuli, ka faɗi bukatan da kake so Allah ya biya maka, sai ka shafa, sai ka jira abun mamaki. Raka'a 4, raka'an farko Fatiha, bayan Fatiha wa ufawwidu amriya ila Allah 100. Raka'a na biyu Fatiha, nasrun min Allah wa fathun qarib 100. Raka'a na uku Fatiha, ala ila Allah tasirul umur 100. Raka'a na hudu Fatiha, inna fatahna laka fathan mubinan kafa 100. Sai kai sallama, bayan kai sallama sai ka karanta gufranaka rabbana wa ilaikal masir kafa 100. Sannan ka fadi kai sujada, sai ka karanta astaghfirullah al-azim wa atubu ilaihi 100. sai ka taso sai ka karanta salatul fatihi 3, sai ka yi tawassuli ka ce to ka faɗa abin da kake so Allah ya biya maka. Kuma duk wanda yayi nima ina roƙon ya roƙa min Allah ya biya min bukata na, Allah ya yarda da ni. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani muna kawo abubuwa a cikin wannan channel din tamu, to bisa wasu matsaltsalu da aka samu, YouTube sun yi updating na guidelines ɗinsu,